har yanzu dai ga mu a cikin garin Kaduna kuma a Fanteka. Ko za mu iya sanin sunan malamin? Sunana Muhammadu Lawan Aliyu. Me wata sana'a? Mai sai da sigari a sabon Fanteka. Ko za ka iya faɗin mana menene ra'ayinka akan gwamnatin tarayya da kuma ta jihar Kaduna? A gwamnati muna tare da gwamnati kuma wani muna farin ciki da gwamnati. Kuma duk wanda yake cewa bai neman wannan gwamnatin ta sake dawo mu ba mu tare da shi. Saboda duk mutumin da ke cewa bai son gwamnatin nan ta Buhari to ka bincika za ga azzalumi ne. Buhari bai isa ya bashi abin da yake nema ba. Haka ne Allah shi yake ba mutum ka dogara da mutum duk wanda dogara da Buhari duk wanda ce Buhari yake sa mai yunwa ubangiji Allah ƙara daɗa mai yunwa to. Wanda ya ce wahala ce akan Buhari take kai ne Allah ya ƙara daɗa mai wahala. In da ya ce zuwan Buhari ya ƙara mai wahala ubangiji Allah ya ƙara mai wahala. Mun muna tare da Buhari 100% kuma duk wanda ya ce ba goyon bayan shi ba mu tare da shi a tare da Nasu insha Allah. Murya talaka.